ce ga abali. Da rabbana. Ba wala. Ko abali. Ya kai abali. Wato mai gida jiya na ga tsayin dare. Me yasa daren yayi maka tsayi? Wani baran baki na ne dare yayi ya fita neman wato to garin neman watin ne ya haɗu da wasu dabbobi a hanya. Suka tare su suka yi makawanya sun takure shi. To ganin wannan ne yasa kaddara ta ingiza shi ne cizo saboda dare ne baya ganin komai baya ganin gabansa saboda duhu. To wannan kaddara ita za ta zama ajalinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar ya mai gida. To a wannan daren ita wannan cizon da a cikin wannan daren ai kura ce take da takunkumi idan na mata cizo kuma 'ya'yanta guda 6 duk babu wanda yake da takunkumi bakinsa a buɗe yake kuma a kawo ta gaya min yadda za su yi da shi. Raba ne, kai barawo ne. Fita mai gida fita da bakin na ragon nan kai shaida ne a ƙarshen rayuwata ba ni ba Musa mazubi gaban yaya. To in dai kai ba barawo bane ina son ka bambanta mun da wanda ya zare ma bindiga ya karba abinka da wanda ya zare ma wuka ya karba abinka gaya mun bambancin abin. Wannan fauka ce kawai mai gida aka zare ta aka yi amfani da ita waccan kuma 'yan lokaci. Na fuskanci ba za ka gane ba. Amma yanzu idan ka fita da karinkata ka je ekarka idan ka shiga ekarka ka nemi sanda kola uku na kala za su bambance maka menene bambancin maro da wiwi. Nan ai da abu ɗaya ne duk suna ɗaya ne annan. Wannan ce ka iya gane na bambancin to karatun kenan. To gaya min bambancin da wanda ya zare maka bindiga ya karbi kayanka da wanda ya zare ma wuka ya karbi kayanka. Shin bindiga ba ta kisa? Kisa kai asalin kisa ma mai bayar da gwaggwaban mutuwa. To ai shine na gaya maka kowanne firgita mutum aka karbi kaya a hannunsa da wanda ya amfani da bindiga ya amshi kayan mutum da wanda ya amfani da wuka ya karbi kayan mutum kai da wanda isa hannu a gadon bayanka kamar bindiga ce ya karbi kayanka ta sunansa ɗan fashi. Wallahi triple R din nan idan aka rubuta ma sai ka cika masifa modern robbery rap wannan ka kiyaye ta ko a gurin kwanciyar alkali ya rubuta ma takarda a takardar tsire zai ka shiga wahala. Kai dai na san iyakacin ka medicine to me ya ɗinka da Musa to ina gargaɗin ka da ka fita a wannan magana dan ba layin ka bane. Da rabbana. Ba wala abali. Abali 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 me sa gayi suwari. Abali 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 sa gayi suwari. Da rabbana. Ba wala.